za mu ci gaba da organelles na cells da kuma aikinsu. Na gaba shine Golgi apparatus, ko ana ce musu ma Golgi bodies. To wasu 'yan jikuna ne da masanin kimiyya ɗan Italiya da ake kira Camillo Golgi ya gano shekaru 100 da suka wuce, wanda ana samun su ne a ƙungiya ko group na wasu flat tubes, su tube da suke a kwance ko 'yan zarurruka haka, thread kenan. Ba a samun su a mature sperm, a red blood cells, a waɗannan cells ɗin na mani da kuma na jini, red blood ba a samun su. Meye function ɗinsu? Lalle babu tabbaci na function ɗinsa, ko is uncertain, amma an yi imanin cewa suna taka rawa wajen na ɗaya distributing proteins, ko rarraba protein da cells suka yi. Na biyu suna taimakawa wajen manufacture ɗin lysosomes, wato samar da ko ƙera lysosomes. Na uku wataƙil suna taimakawa wajen samar da membranes na wato tantani da yake na endoplasmic reticulum ne, da kuma samar da ko production of cellulose of cell plants. Shi wannan cellulose ɗin na cells na plant na tsirrai kenan. Na gaba shine centroids ko centrosomes. Su centroids wasu baƙaƙe ƙananan abubuwa ne guda biyu wanda suke cylindrical ne, wanda ake samun su kusa da nucleus, wanda suna daura da juna ne a right angle kenan tsakaninsu. Yawanci dai an fi samun su ne a animal cells, babu su a plant cells, sai wasu 'yan tsirarun algae da fungi. Menene function na centroids? Suna samar da spindle ne, wasu zare kenan, to which centromeres are attached during cell division, to which chromosomes are attached during cell division, waɗanda a kansu ne suke chromosome yake makalewa haka ya zama ya attach, kuma suna taimakawa wajen samar da cilia da flagella a organism ko ƙananan halittun da suke da wannan. Na gaba su ne plastids in plant cells, wanda kawai ana samun su a plastids ne. Plastids ɗin nan akwai na ɗaya akwai chloroplast, wanda ana samun sa ne kawai a green plants. Shi chloroplast ɗin nan yana containing ɗin green pigment ne da ake ce masa chlorophyll, ma'ana koren fenti ne haka, wanda ake ce masa chlorophyll. Wanda shi chloroplast ɗin yana zagaye ne da membrane. A ganyaye ko in leaves, chloroplast a oval, wato siffar ƙwai ne da shi, ko disc shape as in algae. And in algae, kuma they are cup like, ribbon or plate like. To siffar su kenan. Function ɗin chloroplast shine photosynthesis, where the organic food are synthesized, inda ake samar da abinci kenan. Sai akwai kuma leucoplast. Su leucoplast duk dai chloroplast ne, duk dai plastid ne wayannan. To su leucoplast colorless ne, colorless plastid ne, ba su da kala, wanda mainly for storage of starch ko lipid, wanda ake ajiye yawanci kitse a jiki ko lipid.
Sannan akwai chromoplasts wanda su ma dai plastic ɗin ne. Su chromoplasts plastic ne waɗanda suna da kaloli daban-daban, kaman kala na fulawoyi wanda suke ja da sauransu. Duk wannan chromoplast ne yake kawo wannan kalolin da kake gani na fulawa ko kore ko ja ko fari ma da sauransu. Sashi na gaba shine vacuole. Vacuole ana samun sa ne a plant cells, kuma suna da girma a plant cells ɗin. Ba a samun su, amma su za ka tara 'yan ƙanana ne sosai. Shi ma vacuole yana zagaye ne da tantaninsa ko membrane ɗinsa wanda ake kira tonoplast, ana kiransa haka ake ce masa, wanda shi a ciki yake da ruwa da mineral salts da sugars da kuma wasu pigments da ake kira cell sap. Shi ne wannan idan ka yakushe bayan bishiya ko jikin bishiya za ga wani ruwa ya fito, to wannan cell sap kenan, kuma yawanci daga cikin vacuole yake fitowa. Shi function ɗin vacuole shine yana da osmotic function, wato ruwan jikin bishiya ɗin ko tsiron ya zama yana saisaita shi. Sannan na biyu, yana ƙunshe ne da ajiyar nutrient, abinci kenan, da kuma waste products da abin da ma jikin tsirrin baya buƙata. Wani lokaci vacuole yana ƙunshe da kaloli haka, misali akwai anthocyanins wanda zai iya zama blue ne ko purple ko yellow ko red, wanda shine yake baiwa flowers wato kalolinsu, amma da fruits da leaves da kuma buds. Shi kala ɗin insect na ganyaye na flower yana attracting ne ko ya janyo ƙwari da tsuntsaye wanda za su zo pollination da kuma dispersal na fruit da seeds, da su warwatsa irin ta yadda shi ma za ka ga wani an same shi a wani wajen ba inda ya fito ba. Akwai wasu abubuwa kuma ko substances da suke dissolving, wato su narke a vacuole, kamar sucrose da minerals, wanda fruit ne which could be used by cytoplasm in time of needs, da cytoplasm za su yi amfani da shi a lokacin buƙata. Na biyar na function ɗin vacuole shine akwai tannins da alkaloids na cikin vacuole. Su ne suke hana herbivorous animal, wato animal da dabbobi da suke cin ciyayi na cin plant da suke da wannan sinadaran a cikinsu. Don kaga duk ba ta ci wani ganye ko tsiro ba, to akwai wani sinadarai ne da yake cikin vacuole wanda ainihin ita dabbar ba ta buƙata. Nan na gaba, a cikin sassa na cells akwai nucleus. Ta nucleus shi ma yana zagaye ne da wani ɗan siririn tantani wanda shi ma mai rai ne, wanda kamar yadda muka ce shi ya raba shi da cytoplasm, kuma shi ma kansa nuclear membrane ɗin yana da wasu 'yan ƙofofi ƙanana sirarai wanda yake ba da dama substances to go in and out of the nucleus, shiga su fita daga cikin nucleus ɗin. Nucleus yana ɗan floating ne, wato yana ɗan iyo ne a cikin cytoplasmic fluid. Within the nucleus akwai kuma small spherical body wanda ake kira nucleolus,
wasu 'yan kulluti ne a cikin nucleus ɗin da ake kira nucleolus. Shi nucleolus yana ɗauke da chromatin ne, wanda wasu abubuwa ne wanda suke dunkulewa lokacin da ake cell division su koma chromosomes, wanda chromosome kowa san su ne heredity material. To abubuwan da Allah ya yi da suke kunshe da bayanin halitta, kowane halitta, saboda haka su ne suke dividing su samar da irin wannan halitta. Shi nucleolus semi fluid ne shi ma, ba ruwa shi wannan ruwa da ke zage da na cikin nucleus da ke zage da shi nucleolus daga chromatin ana ce masa nucleoplasm. Nucleoplasm kuma sun kunshi DNA ne, wanda muka ce da nucleic acid. Menene function ɗin ayyuka na ainihin nucleus? Shi nucleus yana controlling directly ko indirectly most of activities always, wato duk ayyuka na ƙwayar halitta. The removal of nucleus result in death of the cytoplasm. Saboda haka idan ka cire nucleus a cytoplasm to duk sauran fa mutuwa za su. An ƙwaƙwalwa ce ka cire a jikin mutum. Nucleus yana ɗauke da chromosomes ne, wanda kuma shine hereditary materials ko genes are coded. Nan ne ya zama ke coding na genes. DNA ko da nucleic acid wanda suke chromosome suna ba da information ne na samar da protein a cells ɗin. Nucleolus yana producing in several kinds na RNA, wato ribonucleic acid kenan, which are passed out of the nucleus, wanda suke fita cikin daga nucleus ɗin su je cytoplasm su samar da ko su manufacturing ɗin proteins. Amma DNA baya fita daga nucleus, a gane, RNA ne yake fita, DNA baya fita daga nucleus. Wannan su ne ƙarshen organelles na cikin cells da function ɗinsu. Muna fata ɗalibai za su fahimta. Assalamu alaikum.